Abale kuɗi nake so na yi wallahi, kuma na san iya kai kaɗai ne zan zo gurinka ka tara min kuɗi a account ɗina. Ni ko ta yaya ma ka gaya min Visa card kake so ko Mastercard ko Bab card, ni duk wanda kake so ina da su. Kai dalla gyara, kamar yaya kuɗi kake so ka yi? To ni ɗan Yahoo ne ni ko ma'aikacin banki ne ni ko kuma me? A'a Abale, ai abun ba na faɗa ba ne. Kai fa gashi kuma kana daddana kwamfuta. Ai an ce duk wanda yake daddana kwamfuta to fa tabbas ɗan Yahoo ne shi. A cikin kwamfutarsa zai iya sama ko kuɗi nawa kake so. Kai dalla karkare na min hankali kawai dan ka gani ina dan shirya abubuwa na a kwamfuta, ina aiki na, gashi aiki ma yayi min yawa, zuwa gobe nake so na yi submitted din aikin, amma za ka zo ka dame ni wai kuɗi kake so ka yi. Dalla gyara, biki daje kawai. Waye i gaya ma wannan maganar? Idan haka ne ashe a cikin kaso 3 kaso 2 ma'aikatan gwamnati dudinsu 'yan Yahoo ne ko? Dalla biki daje. A radun Allah Abale, duk wanda aka ganshi yana daddana kwamfuta a cikin ɗaki a rufe shi kadai to ɗan Yahoo ne. Da haka ni ma fa na riga na san komai, kar ka tsaya ka nemi nuku na san komai, kuma ni ma abokin tafiya ne. Haba dan Allah, ya kake nema ka tsinka ni ne? Ya kake nema ka bada ni? Musamman fa aka yi min kwatancen ka tun daga nesa, aka ce min in dai na zo gurinka magana ta ƙare, za ka sa ni kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci. Kai dan mai cin fita daga nan, fita. In ba haka ba billahi lazi huwar rahamanu, na rantse da asamadu sai kaga kayan cikin ka a waje. Wallahi yanzu nan zan yi bandarka, zan daddatsa ka ne gunduwa da kai wanne irin bikidaje ne kai? Kana gani fa aiki nake yi, kaga wani alamun Yahoo a tattare da ni.